الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا وامن وسلم على تادين مسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa a wannan sabon channel taku mai albarka wato gajimare gidan asrarai wanda suke wurin kawo muku wato lunguna da wato asirai mujarrabai domin yan uwanmu almajirai musulmai su amfana da inda suke a faɗin duniya. Muna fatan dai addu'a ta alkhairi ga bakin mutanen kirki wanda muke da bukata daga gare ku. Da haka alhamdulillah ina yan uwana almajirai, ina kuma yan uwana ɗalibai masu karatun boko da kuma karatun addini. To da haka yau ma ni ne na ƙara dawo muku domin wato a har kullum duk wani cigaba da ake nema a duniya ko a gari lallai ta hanyar ilimi ne kurin ake samun sa. Yau shi sa muke kokarin kawo wa yan uwa domin mu amfana, musamman ma ɗalibai na inda muke nan Najeriya da Kano da kuma ragowar garuruwa na musulmai. To kowanne zai iya amfani da wannan sirrika da wannan lakunkuna, domin lakunkuna ne wato mu da lakan kai tsaye muke sako su domin wato amfana da junanmu baki daya. To da haka sai ku karo sautin akwatin wayar ku domin ku ji sirrika wanda iyaye suke da yara ƙanana, to sai ku yi gwadi ku suma ku yi musu wannan sirri domin ana da buƙatar maganin karatu ko kuma fahimtar karatu a kowane lokaci. Ko da mutum iya da fahimtar to lallai in ya ƙara ta to za ga riba ce a gare shi da kuma abin alfahari ga iyayensu da kuma unguwarsu da garinsu baki ɗaya. To alhamdulillah da haka waɗanda suke zamanto suna neman karatu ba su da saurin fahimta, to da Allah su ringa yi kokari suna fahimta a karan kansu. Ya kamata su ringa neman taimako na Allah domin su ringa samun irin wannan lakunkuna da magunguna domin su ringa yi a karan kansu don su ringa sauƙawa malamansu da suke koyar darasi a gurinsu. Shi malami baya jin daɗin ya ga ya biya ma baka iya ba. Yau musamman ma ya maimaita maka maybe cikin sai yana jin yunwa, yauwa kai kuma ka ka gane, shi kuma malami ne ma kawai ce yauwa. To sai ga wani sa'ilin ma irin neman albarkar da ake yi a dan ba malami abin sarka, to sai ga wani sa'ilin mu yan uwa ɗalibai sai ga wani sa'ilin sai mu ɗau lokaci ba mu ba malami komai ba duk da tarin wato almajiransa da kuma iyalansa da nauyinsa, sai ga wani sa'ilin ba ma kulawa. To da ya kamata dai mutum ya rinka kokari gurin neman ilimi da kuma wato lakantar sirrin ilimin. Wannan shine da haka kan cika ku da surutu. Dan wanda yake da bukata wannan sirri wannan hatimi mai albarka da yake gani, yauwa zai dauki allo zai rubuta ya alimu allimna, ya alimu allimna, zai rubuta kafa 41. yauwa bayan ya rubuta sai rubuta fahamna Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma, ita ma zai rubuta ta kafa 41. yau zai rubuta Allahumma ya alimu ta'allamta bil ilmi, Allahumma ya alimu ta'allamta bil ilmi, zai rubuta kafa 13. zai rubuta wa allamnahu min ladunna ilma, zai rubuta ta ita ma kafa 13. yauwa sannan kuma zai rubuta su wa'annan rijal waɗanda a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam suka dace alqur'ani. yauwa zai rubuta su ga sunan zan karanto su. yauwa akwai wato Usman bin Affan wa Abdurrahman bin Aufin wa Mu'az bin Jabalin wa Zaid bin Sabit wa Ali bin Ka'ab wa Tamim Dar radiyallahu anhu ajma'ina. Mutum zai rubuta waɗannan rukunansu baki ɗaya haka kafa 3. yauwa zai rubuta. yauwa to in Allah yadda sannan zai rubuta sanni kuri ka falatansa zai rubuta kafa 11. yauwa sannan kuma zai rubuta walaqad aqtarnahum ala ilmin alal alamin, walaqad aqtarnahum alal ilmi alal alamin, zai rubuta kafa wato 11. zai rubuta qul rabbi zidni ilma, zai rubuta kafa 11. idan ya gama rubuta baki ɗaya waɗannan ayoyi masu albarka sai ya rubuta shi kuma wannan hatimin shi ma dukansa zai rubuta shi kafa 3. yawa in ya rubuta yauwa sai ya wato samu ma'ul jalabul akbar, yauwa zai lalima ma'ul jalabul akbar sai zuba a cikin wato shi rubutun.
Idan kuma nisan da mutum yake bai samu wannan ba, zai samu ruwan zamzam. Yauwa in ya hada da wannan to abin zai fi karfi da yadda ya kamata. To sai ya zuba, sai ya ba wa yaro sai ya ringa sha. Yauwa sannan kuma wanda yake neman haɗaɗɗe, akwai magungunan karatu wanda muka yi su. Akwai wato ma'ul fikira wanda iya nan haɗaɗɗe ne, wanda mutum kurin daga buhu sai tukunya ana kawo mutum sai zai sha. To wanda yake neman irin wayannan haɗaɗɗin, to sai lalabe mu a 08105 878236. insha Allah wadda inda mutum yake za a turo musa. To da haka muna godiya ga ɗalibai, ga yan uwan mu almajirai, muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna salati da sallama bisa shugaba tare da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka biyo addininsa da gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga mabucin wani tasha wato Dr. Nafi Abubakar, Najeriya, Kano. Assalamu alaikum.